Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwa kenan. Duniya ba matabbata ba ce ba. Tabbas duniya tana iya zuwa ta shuɗe lokacin da aka shirya ko ba a shirya ba. Sannan mutuwa tana iya zuwa ta riski mutum ko yana so ko baya so. A wannan lokaci abin da yake faruwa akan wannan lamari shine, wato shahararren malamin da aka fi sani wanda aka san shi da suna Rigirgi, wato Usman Kosufi ɗan jihar Kaduna garin Zaria. A wannan lokaci dai Allah ya karɓi rayuwarsa biyo bayan wata matsananciyar rashin lafiya da ya fuskanta. Idan ba ku manta ba dai ma'abota sauraro 'yan kwanakin baya, wato a lokutan baya, a iya cewa wannan malami shiru ba a jin wani al'amari da yake tabbata daga ɓangarensa. A inda a wannan lokaci kuwa a jiya ne, wato Lahadi, aka bayyana cewar a daren ya rasu, yau kuma za a yi jana'izarsa ranar Litinin. Kamar yadda wasu suka tabbatar mana da hakan, suka ƙara jaddada cewar wato malamin ya rasu ne a daren jiya, yau kuma Litinin za a yi jana'izarsa. Kamar yadda wasu suke ta cewa yana da kyau a ce daman yau aka yi jana'izar nasa, domin kuwa rasuwan dare ya yi a daren jiya, Allah ya karɓi rayuwarsa. Wato shahararren malamin da ya yi fice ne a ɓangaren wato sanar da mutane abubuwa mabambanta, kamar yadda malamin dai ya yi suna sosai a kwanakin baya, ko mu ce a watannin baya da suka gabata. A inda malamin dai, idan kana sauraron social media ko kuma kafafen sada zumunta, kamar yadda malamin yake bayyana wasu abubuwa, to dole za ka riga ka san shi. Domin ko malamin ya yi fice ne a ɓangaren sada zumunta, wato kafafen sada zumunta na TikTok da dai sauransu. A inda malamin, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya daman an ji shi shiru ba tare da ana jin wasu abubuwa nasa ko kuma wasu karatuttuka nasa suna motsawa ba. Kamar yadda a wannan lokaci kuwa wasu suke ta bayyana cewar malamin shin ya aka yi ne ya yi ɓatan dabo, wasu kuma suke cewa ya riga ya rasu. To a wannan lokaci ne dai al'umma da dama wasu suke ganin cewar malamin yana raye, wato rashin lafiya ce yake fuskanta matsananciya. Yadda izuwa wannan lokaci kuwa a jiyan aka bayyana rasuwar tasa, kamar yadda aka bayyana cewar Allah ya karɓi rayuwarsa ne a daren jiya, yau kuma Litinin ake gudanar da jana'izarsa kamar yadda doka ta tanada ta Musulunci. A wannan lokaci kuwa al'umma da dama suna ta cewa Allah ya ji ƙan wannan malami, Allah ya sa ya huta, Allah ya taimake shi, Allah ya iya masa, Allah ya sa aljanna ce makoma da mu da shi gabaki ɗaya. Kamar yadda wasu suke ta bayyana cewar wato malamin daman ya sha rashin lafiya, wasu kuma suke cewa a'a, malamin fa ba da doguwar jinya ya rasu ba, Allah dai ya karɓi rayuwarsa ne a lokaci guda. To Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu dace, koma dai menene shi kan tasa ta ƙare. Allah ya sa tamu ta zo da kyau, mu ma Allah ya taimake mu, Allah ya iya mana.